Gaskiya ɗaya ce TV. Kar ku manta, wannan tasha a yau za ta ba ku wani labari a game da Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Adamu Kahutu Rara. Idan har ba ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙa ya yi waƙa da upcoming artist ɗan jihar Kano wato Bilal Billa a yayin da suka fitar da wata waƙa mai daɗin gaske wacce ake ce mata More. To a wannan karan ma wasu mutane da dama suna maganan cewa ya kamata a ce Dauda Adamu Kahutu Rara shi ma ya yi waƙa da Gulde wato wani comedians kuma abokin Bilal Billa sannan kuma shi ma mawaƙi ne kuma sannan abokanan hamayya ne a halin yanzu. Kar ku manta ku biyo ni har izuwa ƙarshen bidiyon nan domin ku ji yadda ta kasance tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rara da kuma mawaƙi Gulde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Gaskiya Ɗaya ce TV. Gaskiya Ɗaya ce TV taku ce. Idan har yau ne farkon zuwanka cikin channel ɗin nan, ka yi mana subscribe, like, share, comment, muna matuƙar godiya. To alhamdulillah, ga kaɗan daga cikin yadda ta kasance tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Bilal Billa, sannan kuma ga yadda ta kasance tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rara da Gulde. To alhamdulillah, idan har ba ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙa sun rera wata waƙa mai matuƙar daɗi tare da Bilal Billa a yayin da wannan waƙa ta yi matuƙar daɗi sosai da sosai 100% a yayin da mutane da dama suka ce wannan waƙar ta yi kyau kuma ta yi daɗi, sannan kuma wasu suka ce waƙar ba ta yi daɗi ba, dama miliyan biyun sai karɓa. Idan har ba ku manta ba, a 1st October ne cikin wannan wata mai albarka, Naziru Sarkin Waƙan da Gulde suka yi waƙa tare kuma suka cire ta. Duba da yanayin irin yadda aka jima da maganar waƙan har izuwa fitan waƙan. Idan har ba ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙan ya ce ya jira shi wata 2 ko kuma ya ba sa miliyan 2 ya zaɓi ɗaya a yayin da ya zaɓi jiran wata 2 domin yin waƙa tare. To a wannan karan ma masoyan Gulde suna ta iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa ya yi wa Dauda Adamu Kahutu Rara magana domin menene su yi waƙa tare. Ko yaya ne ma, ai shi ɗin abokin hamayyar Bilal Billa ne. Duba da yanayin yadda dukansu suka kasance mawaƙa sannan kuma masu hazaƙa sannan comedians kuma dukansu sun kasance upcoming artists waɗanda suke tasowa a arewacin Najeriya. To amma ku masu kallo da sauraron mu ya kuke ganin haɗuwar Gulde da Dauda Adamu Kahutu Rara? Shin abin zai ba da citta ne sannan kuma waƙar za ta fi ta Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa daɗi ko kuma yaya ne? Na san da cewa kuna sane da wannan batu, amma Bilal Billa da Gulde shin yaya hamayyarsu take ne? Idan har ba ku manta ba, a kwanakin baya sun sha gwagwarmaya tsakaninsu a yayin da ƙyar suka samu suka sasanta kansu. Ɗaya ya fitar waƙa, shi ma ɗayan ya fitar waƙa. To a halin yanzu ma 1st October bayan fitan waƙar Bilal Billa, shi ma Gulde ya ciro sabuwar waƙa duka a rana ɗaya a yayin da mutane da dama suke cewa waƙar Gulde ta ma fi ta Bilal Billan daɗi. To amma sanadiyar wannan waƙa sun yi ta da Naziru, to waƙa nan ta samu matuƙar ɗaukaka duba da yanayin yadda aka yi masa alƙawarin miliyan 2 ko kuma ya jira su yi waƙar. To alhamdulillah waƙar dai ta fito. Amma ni a tunanina kasancewar Bilal Billa tare da Naziru Sarkin Waƙa ya ba da citta, haka Gulde shi ma da shi da Dauda Adamu Kahutu Rara zai ba da citta. Masu kallo da sauraron mu kar ku manta ku tofa albarkacin bakin ku a comment section, sannan kar ku manta da yin subscribe, like, share, comment. Muna matuƙar godiya. Gaskiya Ɗaya ce